Aisha Humaira da Rarara za su yi aure. Rarara zai auri Aisha Humaira yau Juma'a. To alhamdulillah. Magana kwaya uku zan yi a gurguje da Allah. Magana ta farko, ina taya su murna kwarai da gaske. Sa'annan kuma Rarara yayi abu na bajinta wanda za a yabe shi. Ba don komai ba, akasari mutane idan suna soyayya da mace, har abin soyayyar har ta kai shekara da shekaru, wanda ana tunanin wannan macen har ta fara girma, ta fara wuce stage matakin yin aure, to sai ku ga mazajen suna gudun su, suna ganin already tunda komai ma ya riga da ya faru, an yi kaza an yi bakkore more ba abin da ba a sani ba za a aure wayannan ƴan matan ba daidai bane. Wallahi Rarara kai kokari, kai namijin kokari, ka burge ni. Ɗaya kenan. Magana ta biyu, a jama'a, kun ga dai duk lokacin da nayi magana akan Rarara, wallahi na rantse da Allah duk abin da nake faɗa babu sharri, babu kazafi, babu kage a ciki. Wallahi duk abin da nake faɗa gaskiya ne. Shi Rarara ya sani. Akwai wasu mutane ɗaiɗaiku sun san abin da yake faruwa. Ni yanzu duk abin da Rarara ya mallaka a duniya na arziki, wanda ku kuke ganin mutum ne mai arziki, ni a guri na wallahi ba mai arziki bane, matsiyaci ne. Dalili na anan shine duk arzikin mutum in dai har kai ya cuce ka, to kai wani arziki yake da shi a gurinka? Wallahi ba. Kowaye shi, ko ya kai matakin Dangote, in dai har ya zalunce ka, ya cuce ka, to kai kuma ta yaya zai zama mai arziki a gurinka? Matsiyaci ne shi. To wannan shine, ni Rarara ya cuce ni, ya zalunce ni, kowa ya sani, kuma kowa ya san abin da ya faru tsakanina da shi. Wasu mutanen kuma idan kuna tunanin bidiyoyi da nake fitowa nake yi a kansa ba gaskiya bane, sharri nake mar ko kuma hasada ce ko nabu, ni yanzu da ni da shi ya kai ƙara ta kotu mana. Sai ya kai ƙara na kotu sannan za ku tabbatar da abin da nake faɗa ina da point. Wallahi tallahi billahi allazi la ilaha illa huwa, Rarara ya zalunce ni, ya cuce ni. Yawwa, ina so ma ku tura bidiyon nan yaje, ko da yake zai magani dole ma, ba yana social media ba. So da wannan nake cewa ni tsakanina da shi, ni nake sama da shi wallahi, kuma na tabbata Rarara ko a shekaru ba zai girme ni ba wallahi. To da wannan nake na aje wannan shafin. Akwai abin da nake so na faɗa wanda mutane da Allah mu yi wa kanmu adalci. Yanzu wannan bawan Allah ai mawaki ne, kuma mawaki na siyasa, kuma kowa ya riga da ya san irin gudunmawar da talakawa suke bashi idan ya fito da waka. Karfi da yaji talakawa suka amshi waƙoƙin bawan Allah nan har ya zo ya zama mutum. To amma daga ƙarshe menene tsakanin shi da talakawa? Wani sako abubuwan da suke faruwa a ƙasar nan, wani sako yake zuwa ya isar a waƙoƙin da yake yi, ya faɗa wa cewa wa'annan 'yan siyasan da suke mulkanmu don su gane cewa ga halin da talakawa suke ciki. Tsakani da Allah fa mu yi wa kanmu adalci. Kun gane abin da nake nufi? Tunda yanzu idan Tinubu yayi abu mai kyau, ai yana fitowa ya faɗa. To idan Tinubun halin da talakawa suke ciki yanzu na rashin tsaro, na yunwa, na kaza ya taɓa fitowa yayi waka, ya ce shugabannin Najeriya ku ji tsoron Allah. Talakawa akwai insecurity, masu garkuwa da mutane suna addaban mutane a bangaren Katsina, Kebbi, Zamfara, Sokoto da sauransu. Bangaren North East, Borno, Yobe, Adamawa, Bauchi, waye su ma suna fama da Boko Haram. Sannan kuma kasar a dagule take yanzu, yunwa ta ci mutane, yunwa ana cikin wani hali. Muna kira ga gwamnati, tsakani da Allah, mutumin nan yana yin waka irin haka? Kun gane ai? To ba a banza ba. Duk abin da kuka ga talakawa sun juya mutum baya, wallahi ba a banza ba. Kuma wallahi sai ma Allah ya kai mu 2027 za ku gane cewa bawan Allah nan talakawa ba sa tare da shi wallahi.